Allah da ya halice ka bai san maslahar ka ba duk sanda kake ma danka da ya kamu da zazzabi kace ai wannan dan ina son shi barin jika sukari kwano daya a bashi ya sha ai mishi wanka da sukari kwano daya sha ce maka mame mahaukaci wannan mahaukaci ne sai a kawo magani mai ɗaci yaro baya so a tilasta shi ya sha a yi mishi wanka da shi saboda me abin da ya fi mishi alkhairi kenan wannan lokaci to haka duk sa'an da ka nemi abu wajen Allah madaukakin sarki baka samu ba abin da zaka tuna Allah dai ba marowaci bane ba talaka bane ba maketaci bane baya bukatan wannan abin saboda ni don bai bani ba yanzu shi ne a lokacin da Allah ya hana ka wannan abin da ya fi maka kenan Allah ya karbi addu'arka amma Allah ya sani fil azal 2018 an baka wannan abin da kake so zai zama sababin halaka sai Allah ya rike shi ya hana ka sai lokacin da ya dace da kai sai ga Allah ya maka wannan abin abubuwa nawa Allah ya baka ba tare da ka roke ka nema ba ba su da iyaka mun manta da kisa annabi Ibrahim annabi Musa rabbi arini anzur ilayk قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا سيعنا موسى يمي فلما أفاق سبحانك تبت إليك سيدي جمع سيالله يا موسى ni fa na zabe ka na baka manzanci da magana taro ka kai nema kai raka'a dubu kai inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin abinda na baka shi zaka ka gode abinda na hana ka din nan ka rabu da shi ba haka bane ba inna qaruna kana min qaumi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu sai suka ce me ya laita lana mithla ma utiya qarun innahu lazu hazzin azim ka gani ko masu duniya kenan innahu lazu hazzin azim abinda suke so kenan ina ma da mu muka ci ina ma da mu muka samu ina ma da abin kaza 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 ai baka san hakikanin abin da ke faruwa ba fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh ba haka bane ba waɗanda jiya suke cewa ina ma da ya laita lana misla ma utiya ga suka ce wa asbaha allazina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna allaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir min ibadi wa yaqdir laula amanna allahu alaina la kasafa bina ma mana laula amanna allahu ashe hanin da aka yi musu baiwa aka yi musu kenan ba dan Allah ya yi muna baiwa ba da yanzu muna cikin halaka mu ma amma lokacin da ba a ba su badin sun fahimci wannan